za mu koma mayawa ta uku shine cikin su 28 din akwai huruf da ake cewa da su huruful shamsiyya, akwai huruf da ake cewa da su huruful kamariya. Ma'anar huruful kamariya su ne huruf din da idan suka gabaci alif wal lam za a ji dauri ya fita a gaban alif wal lam. Huruful shamsiyya kuma su ne idan suka gabaci alif wal lam ko kuma idan alif wal lam ya gabace su amin shine ba za ka ji sautin lamun din ba sai dai a yi tad'if a sa karfi a kansu. Su kuma za mu koma asalin guda 28 din sun koma 14 huruful kamariya, guda 14 kuma huruf ash-shamsiyya. Bara mu gani yadda abin yake. Cikin wannan huruf akwai abin da ake cewa huruf al-kamariya, akwai huruf ash-shamsiyya. Daga cikin huruf al-kamariya akwai alifun. Number 1 shine alifun, yana daga cikin mai huruf al-kamariya. Misali idan ka faɗe shi dole ɗaurin idan ya gabaci alif wal lam sai ya zanto alifun ya gabaci alif wal lam to dole al ɗaurin ya fita. Misali kamar ka ce al-ardu, kaga me ɗaurin ya fita al ɗaurin da shi nan. Misali kamar ka ce ba'un tana cikin huruf al-kamariya sai ka ce al-baitu, ɗaurin ya fita. Sai ka ce jimun yana cikin huruf al-kamariya sai ka ce al-janna, al-jannatu, kaga daurin ya fita. Sai ka ce ha'un yana cikin huruf al-kamariya sai ka ce al-haqqu, kaga daurin ya fita. Sai ka ce kha'un yana cikin huruf al-kamariya sai ka ce al-khawfu, yana cikin huruf al-kamariya. Sai ka ce ainun yana cikin huruf al-kamariya sai ka ce maslan al-ainu, shi ma daurin da shi ya fita. Sai ka ce ghayrun yana cikin huruf al-kamariya sai ka ce al-ghaybu, yana cikin huruf al-kamariya. Sai mu dawo fa'un yana cikin huruf al-kamariya sai ka ce al-fawd, shi ma daurin ya fita. Kafun yana cikin huruf kamariya don da shi ma aka ambaci harafin sai zama al-qamaru gashi. Kafun yana cikin huruf kamariya sai ka ce al-kitabu. Sai mu ce mimun yana cikin huruf al-kamariya sai mu ce al-ma'u, daurin ya fita. Sai mu ce wawun yana cikin huruf al-kamariya sai mu ce al-wahhabu, daurin ya fita. Sai mu ce ha'un yana cikin huruf kamariya sai mu ce al-hadi. Sai mu zo ya'un tana cikin huruf al-kamariya sai mu ce al-yaqutu, ko mu ce al-yaqutu ko al-ya'su, shi kaga daurin ya fita. Bambancin abin da muke so mu gane harafi na gaban wanda idan shi ya gabaci alif wal lam za a ji daurin lamun din a bakin ka. Kamar ka ce al sai ka ce out, ka ce al ka ce bait, kaga babu al ka ce ja, al ha, al kha, al ain, al gha, al fuz, al qamar, الكتاب، الماء، الوهاب، الهادي، اليأس. هذا الانترفيو. بمجي حروف الشمسية. سوكو مصالي سيكدو حروف الشمسية التاء. نبركو سيكتي التاجر. كاغمي با دوري سيدنا أكوي تضعيف. سيكتي ثاء، الثواب مثلا الثاء wabu, kaga babu daurin anan sai dai karfi anan. Sai mai dalu sai ka ce addukun, babu dauri anan sai dai karfi akan dalu din. Azza sai mu ce azzihab, babu daurin sai dai karfi anan. Sai mu zo arra sai mu ce ar-ra'uf, babu daurin sai dai karfi. Sai zayun
sai mu zo mu ce الزواج الزواج babu ɗauri a can sai dai ƙarfi a nan sai sin sai mu ce as-sama kaga babu ɗauri a can sai dai ƙarfi a nan sai mu zo ashinun sai mu ce ashukuru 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 babu ɗauri a nan sai dai ƙarfi a nan sai mu zo sadun sai mu ce as-sabaru as-sabaru babu ɗaurin sai ƙarfi sai mu zo dadun sai mu ce الدمير باب دون سيدي كرفي سيمو طاء سيمو شيء الطارق الطارق باب دون سيدي كرفي سيمو ضاء سيمو شيء الظهر الظهر باب دون سيدي كرفي سيمو لام سيمو شيء اللطيف اللطيف باب دور سيدي كرفي سيمو نون سيمتي النون باب دور سيدي كرفي wannan shine bambancin huruf al-qamriya da huruf ash-shamsiyya sune za su koyar da kai yanda zaka iya faɗin alif wal lam misali da yawa musamman a cikin shinun mutane suka yi kuskure sai ka ce al-shek ba a cewa al-shek sai dai a ce ash-shek saboda shi wannan shi ne hurufin shamsiya ne wannan ya zama lamu shamsiya sai daga ce al-sheikh ko al-shukr na wannan shi ne huruf shamsiya wannan su ne huruf kamriya idan kalle su da kyau akwai alifun ba'un jimun ha'un kha'un ainun ghainun kafun kafin mimun wawun ha'un ya'un huruf al-kamriya shi kuma wannan akwai ta'un sa'un دال زال راء ضير سين شين صاد ضاد طاء داء لام نون سكما سورة حروف الشمسية إذا قرأت wannan in Allah su ya yarda za a samu sauki wajen koyon karatuka darasin mu na gaba kuma insha Allah za mu zo cikin yadda ake hada kalma ta bada ma'ana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh